ya kaga hoton kana gaskiya ba da na fi kyau. To bari zan yi shiru yan kallo za su bada amsa. Abu na biyu kuma da kaga na sai iPhone din nan me kai? Ana mutum na sa miki albarka ubangiji Allah ya tsare Allah ba wannan ba kai zuwa kai ka siyo kai mai fatan alheri ni ban sai ni kuna ji na da nayi iPhone sai ya tafi ya ce shi ma sai iPhone siyo wata 150 ya je ya kama zazzabi ya kashe 150 saboda ya sai wani iPhone. Sai da kai na yi ciwo gata bari ku saboda ban saba ba sai da kai na yi ciwo gata saboda ban saba ba to ai gaskiya ne Ajani Fisa ya ake ciki? Ki yi rashin mutunci na ba inda jiyo kanki wallahi na fara miki rashin mutunci da ke bada. abin da kake mu yanzu a idan su za ka kyauta. Ke da abin da ke kyauta. Kwarkwar fa kace mu. Ni na ce mai kwarkwar. Wallahi kwarkwar. Ruwa na ni mutum mai kwarkwar ba. Allah ya da sai na ramu. Ajani Fisa ne ce ma. Ni ce wallahi sai Ajani Fisa ne. wallahi sai Muna ɗaukar ci gaban Izzar su season 3 insha Allah. Shi wani subscribe din ba ko ti. wanda da hankalin kwa wannan season din ma zan kashe shi zai mutu. Do to ba ruwa na baki da yan kallo. Video nake. Haja kallon. Dakta suna jira su kun da shi anan ko? Suna jira su kun da su anan ko? Hajiya. Dakta suna jira su kun da su anan ko? Bari a gari. Ga suna zuwa. Su kuke sai da su dakta sun zauna suna jiran su. Ana kawo to gina zai. Yana nuna. Thank you.